To ku daure ku dangula muna subscribe a tashar Abdul Ekopa TV domin samun sababbin ayyukanmu da mun dora. Constituency mu dai an belzami. Matasa gana kunan mu dai an belzami. Me gana constituency matakin majalisa kawai an belzami. Matasa gana kunan gana constituency matakin majalisa kawai an belzami. Matasa gana kunan mu ne an belzami. gana constituency matakin majalisa kawai an belzami. A farko Allah na sa mai kyauta kuma mai hani kwarai Allah kadire. Matasa gana kunan ya Allah ka iya mini na yo waƙar in gama ciki ba wani hadari. mu dai an belzami. Allah nan ka salatuka gurin annabi mai maka biyayye albashiri. Matasa gana kunan Allah ahali ka saka ai sun bi shi tsayin daka 100 bisa kan 100. mu dai an belzami. Iyayen mu hada da su Matasa gana kunan ai ba mu da tamkare su. mu dai an belzami. A wanke mana zuciya Allah bidda na daura a cikin mugun yanayi. Matasa gana kunan mu ne an belzami. gana constituency matakin majalisa kawai an belzami. Na taso da zantuka yau mai gana canzan zaka eko ba ne a tafe. Matasa gana kunan Ku taso ku ji al'umma ku zo mi yaran gama zan bude sirrarrafe. mu dai an belzami. Zaben bana duk mai shiri mu ture gogon biri dan ba ma san rarrafe. Matasa gana kunan Mu dau an bel mu rike fata na kar mu sake mu bar kanmu a kikkife. mu dai an belzami. Abun wani ba namu ba Matasa gana kunan mu dauna mu kai gaba. mu dai an belzami. Wani na shi zarga nuna wa jama'a ni ban canjin ra'ayi. Matasa gana kunan Mu ne an belzami. gana constituency matakin majalisa kawai an belzami. Matasa gana mu nan mu dauniya mu rike jirgin an bel mun shiga. Matasa gana kunan Kusan kishi a yake sanin san jama'a yake alkhairi zai zazzaga. mu dai an belzami. Mun gano hanyar tsira duk mai san toshe mana da shi zami ga daga. Matasa gana kunan Mai gana constituency mun samu lasisin magautan mu jijjiga. mu dai an belzami. Taso mi ayari Matasa gana kunan mu zazzabo na gari. mu dai an belzami. Mai gana constituency na ce dan majalisa kawai an belzami. Matasa gana kunan Mu ne an belzami. gana constituency matakin majalisa kawai an belzami. Me hali jarin dan adam gaban manya miladab kwarai kar da mishan take. Matasa gana kunan Sayayye kan al'umma shi zai zama bangon zuma mu sha take mu warsake. mu dai an belzami. Ku yawan da muke kira ya amsa ku yi hattara bukatun mu ya sallake. Matasa gana kunan PDP ce jam'iyyar Ambel kowa ke niyyar ya zaba har ni da ke. mu dai an belzami. Ba mu ba 'yan kwallo ba. Matasa gana kunan Mun gano ba su san mu ba. mu dai an belzami. Ai amfanin hankali a yau aiki ne da shi ba mu
mara tausayi. Matasa gana kunan. Mu dai an belzami. Legal constituency matakin majalisa kawai an belzami. Ne gari zafi yayyawa rana kuna tona ce ina za mu lallabe. Matasa gana kunan. Wuya ta sa mun gaza jiki koɗewa yake fatocin musu salibe. Mu dai an belzami. Kowa kokawa yake neman hanyar bi yake ga tsoron yin tuntube. Matasa gana kunan. Allah canji kai mana kasa an bel ne silar magautan mu ya kakkabe. Mu dai an belzami. Ƙaryar ɗan hauragiya Matasa gana kunan. makalancin mujiya. Mu dai an belzami. Ai kun san ita dukiya hanyar bi bata santa ba sai dai mugun ra'ayi. Matasa gana kunan. Mu dai an belzami. Legal constituency matakin majalisa kawai an belzami. Me kwarai gara mu gane abin da aka binne ashe wataran zai fita. Matasa gana kunan. To dai yanzu mutane abin nan sun tone kowa ma ya tabbata. Wuri an belzami. Lallai aniyar ambel fara ce kuma kalkal aini ma na gaskata. Matasa gana kunan. Da kun ji mutanen mu kawai mu rike namu mu bar binta makaryata. Wuri an belzami. Yan mata da mazan gari Matasa gana kunan. ku taso mi ayare. Wuri an belzami. A zaɓe mi ambel Abdulli ma na faɗa kawai ambel zanayi. Matasa gana kunan. Mu dai ambel zami. Legal constituency matakin majalisa kawai an belzami. Ke cikin kudirin ambel akwai niyyar aikin da dacen ba a yi shi ba. Matasa gana kunan. Sannan kyautar jari ga mataye tari kusan wani bai ba su ba. Wuri an belzami. Matasa ba aiki wannan duk zai duba a samu don ci gaba. Matasa gana kunan. Manoma ga taki a kai maka har ɗaki da ya zo zai rarraba. Wuri an belzami. Ashe damar ta mu ce Matasa gana kunan. mu dauna mu killace. Wuri an belzami. Ɗauko ƙuri'unmu mu kaɗawa ambel kawai mu shi zami. Matasa gana kunan. Mu dai ambel zami. Legal constituency matakin majalisa kawai an belzami. Ke rabo na minallahi kyautar rabbi ilahi da kowa take haka ne. Matasa gana kunan. Annabi sai mai sallah ku bar kila wakala zance ne ya bayyane. Wuri an belzami. Alkhairi gun ambel al'umma sun shaida ai wannan halinsa ne. Matasa gana kunan. Koda ga makotansa su ma sun shaide sa lalle ambel namu ne. Wuri an belzami. Alkhairi ya shimfiɗa Matasa gana kunan. a lallai sai na faɗa. Wuri an belzami. Mutum mai alkhairi muke so a garinmu muna fatan zayayi. Matasa gana kunan. Mu dai ambel zami. Legal constituency matakin majalisa kawai an belzami. Ke guragu sun samu keke an babba su suma ambel nasu ne. Matasa gana kunan. Matasa na murna da fatan alkhairi ambel aikatansu ne. Wuri an belzami. Tsofaffi ma sun ce ambel yaran kirki su ma sun shaide shi ne. Matasa gana kunan. Da yara na murna mata na yin buɗa su ma ambel nasu ne. Wuri an belzami. Na kowa ne na faɗa Matasa gana kunan. sannan kuma na jaddada. Wuri an belzami. Mutum da mutane ne tsayayyen jagora cikin ransa da tausayi. Matasa gana kunan. Mu dai ambel zami. Legal constituency matakin
kalar dafawar su ina wasu tamkar su. mu dai an belzami. Alhaji Salisu namu mai masara aiti las gida in zo gaida kai. Matasa ga na kunan. Nasa injiniya Suleiman ya hayya cikin wakar har da kai. mu dai an belzami. Mai daura gaishe ka dudun sai mu da namu mutanen mu su san da kai. Matasa ga na kunan. Ina barista ne Khalid so bana gane cikin tafiyar har da kai. mu dai an belzami. Ai bakacin mai ka na amana da amana ashe dole a je da kai. mu dai an belzami. Tafiyar an belzami Matasa ga na kunan. ba wani canjin ra'ayi. mu dai an belzami. Ina 'yan jam'iyyar cikin tafiyar Ambel a PDP ta mu ce. Matasa ga na kunan. Ku zo mu rike namu mu hau bisa kan hanya mu je kar da mu karkace. mu dai an belzami. Musawar Musa gidan gayan Matasa ga na kunan. Salama Kwarwa a gaida kai. mu dai an belzami. Aliyu dan bagaci Matasa ga na kunan. Bello wanka haina mu ne. mu dai an belzami. Na sanya wali mai gana Matasa ga na kunan. manirgin baka zo mu je. mu dai an belzami. Nasiru tudu har da kai. Matasa ga na kunan. Basiru ta so mu je. mu dai an belzami. Imamu tudu har da kai. Matasa ga na kunan. Idora na sa da kai. mu dai an belzami. Salahu matari da kai. Matasa ga na kunan. Magir barista da kai. mu dai an belzami. Suleiman wawo da kai. Matasa ga na kunan. Abdullahi aya kasai. mu dai an belzami. Habil eko ne da ke baku bayani ni ma tafiyar zanayi. Matasa ga na kunan. Mu dai an belzami. Yana constituency matakin majalisa kawai an belzami. Matasa gana kunan. Me gana constituency matakin majalisa kawai an